San da zuwa. Yawa ina wurin ku. Na gajiya. His Excellency. Your Excellency. When I say Sheikh, Sanuka Excellency. His Excellency, I am so sorry. I'm so sorry. I should have called and informed you. But when I saw the gory pictures that were sent to me, I became so carried away. I was devastated and I had to come. Shi yasa wallahi ban kira ka na sanar da kai cewa sirikina yana cikin wannan halin ba. Amma dai alhamdulillah, he's better than yadda muka yi tunani. Barkanku da zuwa. Kuma na gama ka zo da National Security Advisor. Dama yana gari ne ko kuma dai musamman dai ka gaito shi ku zo tare. Your Excellency, wannan shine Professor Nuri kenan. He's a friend. Muke sannugo? Oh, gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri, an karrama ni. Na ji daɗi da ka zo duba sirikina. Yeah. Prof, tunda muka shigo kai ki ta zuba. Ka hana mu ma mu gaida shi marar lafiya. Ka zaci dan kai muka shigo ne? Ai duk abin da ya faru da Sheikh dole ne mu zo. Don shine babban malamin mu a wannan jiha kamar yadda ka sani. Exactly, haka ne. Sannan kuma ka manta cewa ni ne Chief Security Officer na wannan jiha ne? Ai abu idan ya faru cikin yan daƙiƙai kawai muke samun labari. To kaga wannan ya zama wajibi mu zo mu dubi yadda Sheikh yake. Ai wannan ba komai bane, Your Excellency. Wannan abu da ya faru zai iya faruwa da kowa ma. Ai gwamma ya faru da kowa da ya faru da kai. Already har mun sa a ji a kama mai garin a kulle shi. NSA, da Allah kar ai haka. Ina ganin wannan ba shine mafita ba. Haba malam, haba. Ai dole a ɗauki mataki kansu.